Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wasu kuma za su ce to yau dakta kuma me ya fara haka da wannan zungume me rake haka? To ai mu kullun abin da kuke gani daban da mu kuma abin da muke gani a harka ta magani. Yan uwa na ɗauko wannan zungume me rake ne a cikin irin wannan yanayi da muke ciki saboda amfani da alfanu da ke tattare da rake. To da farko dai nakan fara da cewa jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa yau mun zaɓi wannan rana mu yi bayani da alfanu da alherai da nasarori da abubuwa na maganuwa da ke tattare da ɗanyen rake. Kar ku manta a rake ba akwai ɗanya akwai kuma nunanniya, kamar inda a mangoro a lemo duka a yazawa ka shuke nan akwai ɗanyu akwai nunannu. Yan uwa idan na ce ɗanyen rake ina nufin raken da bata fara yin zaƙi ba, bata kai ga yin tsananin zaƙinta ba, wacce take ana samun ta irin ɗanyen nan farkon damuna kamar irin wannan halin da muke ciki wata ne na daga farkon August har zuwa ƙarshen August. Yan uwa na yi tunanin muku bayani dangane da alfanu da alherai da ke cikin ɗanyen rake saboda alherin da ke cikin. Zan yi bayani ta ɓangaren maza na rufe da ɓangaren mata. Yan uwa wannan rake da kuke gani da kun san alheran da ke tattare ta ɓangaren maganunuwa da ƙara wa maza wasu abubuwa da muke cewa sinadarai na ƙarin jin daɗinsu da iyalansu, na ɓangaren abin da ya danganci sperm supply nasu, na ɓangaren abin da ya danganci delay nasu, na ɓangaren kawar da abin da ake cewa premature ejaculation nasu, da na tabbata daga lokacin da aka ce damuna ta yi kowanne ɗaya daga cikinmu da ya dinka Allah sabuwar rake ta zo ɗanyen rake domin ya dinka garzarta kamar yadda ho gani ina garza. Yanwa wannan rake da kuka ina sha dangane da fahimtar babban malami Shehu Umar La'andaki a cikin taskirarsa yake cewa ɗanyen rake ga wanda yake garjejin namiji mai son ya samu lafiya ya lazamci shan ɗanyen rake, domin a cikin rake akwai sinadarai da Allah ya tattala ya tanada waɗanda suke ƙara wa namiji zunzurutun ƙarfi da kuma ƙarin ruwan niɗima nasa. Da yawa mu sani ba cewa ƙarancin ruwan niɗima shine yake haifo da mutum premature ejaculation, ma'ana gaggawar inzali 1 minute man, 2 minute man, 3 minute man, wani ya daɗe 5 minute man, daga nan ya koma 0. Yanwa ba baraken ba, kar ku ce to wannan irin soko ne gashi wannan baki-bakin ma bai sa an kankare ba. Ainihin yanzu akan kankare wannan baki-baki a ce ban sha da shi ba, wallahi kwara a ce in kankare baki-bakin in shanye akan in sha wannan ruwan zaƙin shirma. To ka ji wata sabuwa kuma. Da yawa su ne mana tambaya a YouTube, da yawa su ne mana tambaya a Facebook, da yawa su ne mana tambaya a gidajen irin su shauran gidajen rediyo da muke shiga cewa shin menene fa'idar da ke tattare da bawon rake wannan baki-bakin. Yan uwa duk mutumin da yake fama da abin da ya danganci hawan jini, wannan dai hawan jini da yake damu ba na cika baki ya yawaita shan rake da wannan bawon baki-bakin yana sha yana tashi, zaga yana dan tashi yana wani baki-baki yana bata ma baki, mu kuma alheri muka gane maka. Kallon zamci shan rake da wannan baki-bakin bawon kamar yadda tajriba ta musulunci ta tabbatar cewa shan rake da wannan bawon yana kau da hawan jini da akalla kaso 25 cikin 100. Ba wai ka sha sau ɗaya ba, akalla ka sha sau ɗaya, ka sha sau biyu, ka sha sau uku, a tsawon sati kamar ka sha sau 4 ko sau 5. Ka je a gwada hawan jinin ka je a gwada bugawan jinin. Yan uwa a gefe guda ne muku bayani akan cewa ɗanyen rake nan
wacce bata gama nuna ba, wacce bata gama yin zaki ba. Da kun san alheran da ke tattare da ainihin saman raken ma kamar irin nan wurin, na tabbata ina gaya muku da kun ce ta nan gurin ma za ku fara sha ba ma ta can ƙasa ba. A takaicewa wannan shine bayanin mu dangane da ainihin amfanin rake ta bangaren maza. Akwai kuma ta bangaren mata, kusan duk abin nan da na faɗa su ma yana taimakon su wajen ƙara musu wannan abin da suke da shi na bangaren ni'imar su ma yanda mazan suke sha su ma haka suke sha, yana ƙara musu wannan abin nasu wajen ni'imar su da karsashi da daɗewa. Dama na riga na sani da yawan mata sun san cewa ai rake tana ƙara musu nuduba, tana ƙara musu ni'ima, tana ƙara musu abubuwa nasu. Yawan shanta yana ƙara musu wannan abu baiwa da Allah ya musu. A takaice kuna tare da Fadimatu Islamic Herbal Center. Ku yi subscribing namu domin samun shawarwarinmu da muke yawan baku a YouTube. An kana shiga tashar mu kana rubuta Fadimatu Herbal TV, kana rubuta Fadimatu Herbal TV ko a Google ne zai kai ka YouTube, za a ga tashar mu, za ka ga shawarwarin nan, za ki fa'idantu, za ku fa'idantu da shawarwarin da muke baku insha Allah. Ko ku kira mu a number waya 070 30 94 55 11 sai kun zo.